A yayin da muke nan a aeroport lokacin da aka yi nan di wasa ta shekara ta bori, ga mu gaban babban sarkin bori na Nijar ma za a ci gaba ɗaya. Yanzu za mu ji ta bakin shi wannan wasanni na shekara yaya ne suke. Bismillah sarki. Assalamu alaikum. Wa alaikum wasan da za mu yi muna ga yi wasa ne wanda kasa ke ba da kudi, iko ke ba da kudi, mai ri shi ke ba da kudi a yi yanan dinga. Shi ake ma wasan toka. Yanan dinga da ake yi saboda mu samu labari abinda adda kwa cikin shekara. Da yanda shekara na zawa cikin kasa, kuma mu samu labari abinda toki na gaya muna. Sai mu ga shekara yanda zai yi kyau, da yanda shekara zai zawa da shi. Lalle mai ri tana bakin kokarin shi. Suna ba mu yanan din muna yi muna tambaya abin da ake yi a cikin damana da abin da ke zuwa cikin damana, don kowane shekara da yadda nazarin damana na zauwa ne. Kamar bara da aka gaya muna suka ce muna ana yin ruwa, ana yin abinci, ana samun albarkacin damana, kuma ana hasari da yawa na ruwa na kin wurare da yawa, kuma lalle kuma an yi haka nan. Amma sai idan aka fara gidan kumba inusa malam sharif gidana kenan da muka yi wasan aljannu suka zo da harin suka ke muna suna bakin ciki ana neman su ba a yi musu abin da suka tambaya. Lalle ko haka nan ne, bare da muka yi nan din lalle sun ba mu kuɗi mu suka ke mutum mu yi nan din kenan ba su ba da sadakan komi ba. Mun yi jira har ma ga bana ya shiga kuma kenan shekaran jiya da aljannu suka zo gidana alamin da wancan da ya wuce da aka yi wasan gidan kumba sun ka so suka ke muna don me ake neman su ka yadda gado ka yadda gargajiya tun zamani sun dauko muna labarin da suka wike zamanin shugabannin da suka zo dukansu ana yi musu sadakansu ana yi musu ba su abin da suka tambaya. To alhali kuma wanga gamin lalle mun yi gode ma Allah, mun gode ma ikon su, mun Allah ya kama musu kuma Allah ya dauka su bisa ga abin da suke jin tsoro. Me muna fata yanda suke kula da sauran mutanen na association mu ma a kula da mu, saboda kaga tun da rana na muke zama cikin rana, in ba harkan mu ba ya zama su harkan gado na gargajiya ba mu zuwa mu zama cikin rana ko wani cikin inuwa. Duk wajen karfe shekar muka zamna. To yanzu sarki kaman wani kira za ku yi ga gwamnati yadda kuke kokarin wasa kowace ƙasa da al'adunta take bugun gaba. Goge yana cikin al'adu da bori waɗanda a cikin ƙasar Nijar wanda idan an kama su za su kawo ci gaba sosai. Wane kira za ku yi ma gwamnati na cewa kuma kamar yadda kuke 'yan ƙasa kamar kowa kuna da haƙƙi bisa kan aikinku a dinga sa muku hannu, wane kira za ku yi ma gwamnati? Kiran da za mu yi ma gwamnati kowane maluki na Allah kaddare shi da aikin da zai yi. Gaskiya ne. Mu Allah kaddare mu da wanga aikin. Muna kira ga gwamnati in an yi wasan shekara, in aljannu sun tambaya abinda za a musu da shekara ne a kan alalake ni da akumba ko sauran sarkin bori in an yi wasan gidansu aljannu na ke muna mu yi kaza ga abu zai zo ga kasa wannan daban ne, amma shekara da zuwa shekara ba zama lahi ba. Kiran da muka yi ma gwamnati muna kuka gare su, muna kuka kuma ga sarautar da Allah ya ba su. Kaga sanan da muke zama cikin rana ba dukan mu muke yi ba, saboda kasa ne. Dan kasa ne gaskiya. Dan kasa gaba ɗaya muke yi. Gaskiya. Idan wanda yayi yaki ya kashe kai ne cikin kasa don saboda kasa. Ladan shi babban lada ne. Gaskiya ne. Muna kira gwamnati duk abin da iskoki sun gaya muna. In mun je takarda mun kai meri a kula da mu a ba mu sadakan mu je mu yi yadda ya kamata. Masha Allah sarki. Kira kuma na biyu. Ba wai ina hodi bane kamar zanken farayya. Tun aljannin da ya zo suke suna da kunke maluki da ke gaba na kamar kowa. Wannan gaskiya. Don min aljannu na kuka suna da kunke. Don abin da an ka tambaya zai musu. Kunke bai tabbace ya gaji da harkar aljanni ba. Kenan mu ma muna tun zamanin jori hamani ma cikin harkar boringa. Ba wani ya samu ba, Allah ya samu. Ni misali zan ba da kaina bayani, ni malami ne. Me Allah bai ke a cikin malantaka ba. Kenan cikin bokankin da Allah kaddare ni kishi kai na gafi. Kowane aiki na mutum sarki kana da wutarka kana da aljannar ka san mutane su suke jahilta abu misali
imani daga zuciya yake. daga zuciya ne. Kenan wannan magana ta kaza duka ba ta taso ba. Wani jan hankali za ku mutane masu yi muku wani kallo? Muna jan hankali masu zagin mu kamar a cikin alkur'ani ma Allah da kanshi yake umman kadar Allah ta'ala haka kadar huna wallazi alamin bayin kafirun. Wanda Allah ka dare shi da abu in ka zage shi kai kahirki. Don Allah ka dare shi. In ma aikin mutunan ba yi bane yake yi ba ka zage shi. Don Prophet Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai zagi kowa ba amma ya ja hankalin mutane. Ya ja hankalin mutane ya samu mutane kuma mutum Allah ba ya shiga tsakanin mutum bai shiga tsakanin mutum da Allah. Da Allah. Laihinka na tsakanin da Allah ka duk abu ne mai sauki. Tsakanin mu da Allah mu ne? Shine. Alhali yanzu nake son kusanta maka dan jarida. Wallahi aikin da muke nan giri aiki ne na bautan kasa. Gaskiya ne. Bautan kasa muke sosai. Duba gani tun sakar taras ma zama cikin ranar ga. Gaskiya. Kenan bauta ne muke da kasa. Gaskiya ne. Sarkin Boni ya biya son ya baka bayanin sauran bayanan. Mun gode sarki.